Ga 'yan kirifto nan, kirifto ga 'yan kirifto nan, masu kuɗin mining, masu kuɗin gaibu, ga masu bitcoins, ga 'yan kirifto nan, kirifto ga 'yan kirifto nan. Yanzu dai kun ga guri zahiri mun zagaya. Yawwa, to yanzu tun da kun ga guri kuma kun ce ya mu haka ake so. Guri yayi. Yawwa, kun ga guri yayi. Abin da nake so yanzu ka gane abu ɗaya ne za a yi magana ta kuɗi tun da magana ya riga ya zauna, ba wani dogon surutu za a tsaya yi ba. Ka fahimta? Ba zan je in samu shi asalin mai muhalli kenan Alhaji, zan masa magana shi dan Yarbawa. Ka gane ai, in na masa magana duk yadda ake ciki za ku je, yanzu ku dan tsaya a tuma dan koma ta nan gurin sai ku da ku jira ni. Mai gida ka ga guri ai guri dai yayi. Bale Guri gashi nan yayi. wannan guri ya amsa Ina ta tabbatar saboda haka wannan guri da muna neman gurin da zamu samu yaran mu zama. alhamdulillah. Wannan guri yayi saboda haka ka tambaye su nawa suka ma wajen su kudi. Babu wani. Idan sun yi magana sai mutum ya kamata mu sai wannan a guri kan ba dai. Ai ni ce maka za fa ku ji dadin gurin nan sosai. Mai gida ya ce yayi. Sai ka samu mai guri da kai da abokin shawaranka. An gama. Ku yi wa guri kuɗi sannan ku yi magana. In samu mai gida a yi bayanin kuɗin ku. Wannan zance ya gare. In Allah da su ku dan samu nan sai ku dan jira ni. Bari in yi magana shi duk dake ci za ku ji. Ka gane ai. Ba wani abu muna jira. Yawwa, to shikenan. Muna jira. Zo kai Allah ka da ba damuwa ba damuwa. Hello? Na'am. Na ce kamfanin kautar jude ne masu kai mutane haji. Lalle su nake nema. To alhamdulillah. Turaki ne dilalin filaye. Wanda ya ce muku ku ajiye masa kujeran jirgi ɗaya. Kwarai. To yanzu so nake dama na kira ku gaya muku ne ba kujeran jirgi ɗaya za a ajiye min. Ajiye min kujeran jirgi guda biyu. Masu kuɗin mining. Saboda ni da yaro na za mu je ba. Insha Allah wannan kam. Yawwa na gode. Na gode. Yawwa madalla. Na zo. Madalla masha Allah. Yawwa. Mugun da kai bana za a je maka. Allah. Kai ka in dai kana ba da goyon baya irin wannan. To duk abin da za ku ba da kai za a yi shi. Baki na haka. Duk abin da na ce wa Alhaji. Magana gare. Ka gane? Ka ce lajiyar samu tarafin maka mana. Kwarai ma kuwa. Kwarai. Wannan kwantar da hankalin ka yanzu mu je mu samu Alhaji dan gwari mu gaya masa. Duk wani abin da na faɗa ka ce haka ne zance. In ya nemi ya musu sai ka goyi bayana. An gama. Yau an gama. Kar ka yi gudu. Ba musu. Mu je. Allah wallahi. Mu je karka da mu. Ihu. Wannan abu da na sa kaka zai kai kuma gaba ɗaya kayan da sosai. Na san ce ba kana neman ke burna da guri ne a zuwa samu matsala. Ka san ban da kuɗi ne ba na so sai samu ko kiremi ba. Alhaji bara a san To ya labari wannan gida da an sa a kasuwa ne ha? Har yanzu bai ji labari ba ba ka wallahi ba kuma ne ma bai ji ko ya ba ki ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Alhaji Allah. Barkan ku dai zuwa. Alhaji gwari. Lafiya garo ya gajiya. Lafiya garo ya jima. Ya ba sa Ya har ko da kalo ba. lafiya garo. Batun maganan da muka yi a baya shine yake da kadari. Wannan magana da muka yi na wancan gida na kawo sai nan. Yawwa. Dama yanzu ne ina yi wa wannan business. Kaza ka zo ka same ni mai magana ba. Ko ni ma bai zo ya same ni mun yi magana ba. Kwantar da hankalinka. Yanzu maganar ce ta kawo. Yawwa maganar ce ta kawo da za mu yi. Kana ji? Mun yi magana da wancan gurin. An je an duba. Wasu bayan Allah sun ga gurin sun ce suna so. Na yi magana da su, na narka musu kuɗi na ce musu ga yanda za a yi, suka ce a zo a tambaye ka tukuna ji tabbaci. Ka gane? Shi yasa na ce to zan same ka lalle guri yara kuma wanda suka zo sayan gurin nan alamu alajin Allah akwai wadata. Da gaske? Ai na ce maka ina ganin su. Na ga yaran nan a wadace suke ga wadatar kuɗi, na ce kai ba za a yi kasa a gwiwa ba. Da gaske ne kana yi. Kar ka ta zuga kuɗi kuma kuɗi ba sai samu ba. Kwanta da hankali ka. Kai yanzu nawa ne ya kai wa gidanka? Kai ba ni kadai ne ba ina da abokin shawara ka sai mu na mutu duna. Kai yanzu nawa ne kana ganin za a yi kuɗi? Idan an sa kuɗi da an sa gida da kasuwa ta yi miliyan 10.
Alhaji miliyan goma kuma. An sa ta a kasuwa ka ba wani mai kuɗi ya zo siya ba. Za ta yi kuma za ta iya yi. To a sa miliyan 50 kenan. A sa 100 ne. Ka ce ba ta yi wa fa. Wannan lokacin ya koma halin gado Alhaji. A sa 100. A sa 200 ko 100. Ka ji min nan ai mun ga mata tona. sai na ji ina ji Ka sai su kan. Yayi na sayar bai baka sai an fasa. iya kai yanzu haka za a yi Ka tashi ka je ka same shi. In an sa an sayar ba sai ba kuma an bari. ba a ciniki haka alajin Allah abin da nake so ka gane za ka sa suna kuɗi su sun ji kai kuma in an nemi a sauke kaɗan sai ka yadda ka sauke Ka ne fa ka sai mai kuɗi ne ka gani ba. Kuma ka san gwari da son kuɗi. kada shirinka in dai nan ne baka da matsala ba ni minti 5 barin tattauna da su akan wannan Ina saurare ka ba. Yawwa. masu kuɗin gaibu shi yanzu wannan ya ce miliyan 100 kana ji to amma yanzu su kuma waɗancan in mun je me za mu ce musu yanzu in muka je sai mu ce musu miliyan 170. kai baka gane ba miliyan 170 yayi karan mu ce musu naira miliyan 100 ka gane saboda ma sau mai dan rai An gama 200. dan gari ka ka dau haske mu Allah ya ka dau Dillalin kan nan fa ina ga an yabu da gaske za su je da gida har yanzu fa ba su dawo muna Insha Allah za su dawo yanzu za su dawo da rubutu. daga cewa su je su yi ce mun sai kuɗi kaza mu damuwar mu ta fashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ah kun dawo? Allah yayi Allah yayi mun dawo na yi magana da wancan ba Allah to ya ce ya sallamar da guri a naira miliyan 100 To shi kenan an gama dai. yawwa an gaba komai Ba wani yanzu abu. komai ya kakkam da izinin ubangiji yanzu komai ya daidai Kuɗi kawai ke da. ya ce a zo a karba masa kuɗi a kai masa a yi gomai da komai a yi takarda a yi komai Muna da akawun mai kyau ina. muna da akau kai suka ce baka da akau wannan zamani A shi wannan ba zai zo da matsala ba insha Allah. In Allah ya so yarda kamar yadda ka yi kokari aka sayar mana wannan gida kwarai naira miliyan 200 insha Allah za mu baka naira miliyan 200 kuma za mu baka naira miliyan 50 wannan ba don kuma ba iya kokarin da kai Da dillancin ka. sannan kuma shi yaron ka wato wannan za mu ba shi naira miliyan 10 Allah saka alheri. yanzu za ka ba mu account number ne ko kuma a'a za a kama tsagoron kuɗin ne yalla bai abin da nake so ba Eh, gayan kuɗin ake so a kawo saboda ka san mu mutanen da muka fi gane ganau so ina kake malam turaki dillali ina jin ka yau nawa ga wata ne yau din ne yau muna 21 ko 22 ne Yau 19 ga wata. ko 19 ko mun ji gobe lissafi yayi ko gobe shi Wai ka ne rage lissafi yayi yanzu abin da za a yi gobe 20 ga wata idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya da misalin karfe 9 na'am za ta fashe a idan ta fashe zuwa 9 da kwata ko 9 da rabi insha Allah za ka ji mu ko za ka gan mu za mu kawo maka kuɗi naira miliyan 260 miliyan 200 na mai gida miliyan 50 naka Miliyan goma 10 na yaron. well done Yawwa. so sai a tana da takardun gida da komai da komai ka san mu ai dan dakata yan dan dakata ban gane za ta fashe ba ma'ana za ta fashe kan gobe ne za a yi abu a kawo kuɗin ko za ta fashe na ga gargana za ta fashe Kwantar da hankalinka. Bayani ne akan bayani. Shi mai gida ka ga hakan da ka ga yana yi wannan wurin babu wayar da babu sama da miliyan 70 80 a cikin ta. Miliyan A cikin wayar? miliyan 700 miliyan 800 wayannan babu wanda babu a ciki. ka san mu yan Harkar crypto mining na crypto. harkan mining Yawwa. Saboda haka tana fashewa wasu gari kawai kuɗinka. kuma Wannan za a ba ku kuɗin ku. Ku zo ku yi wa shagari wallan kai da kai za ta da fashe. ni ka gane me suke nufi kuwa Ni dai na ji sun ce kiri. Me to yanzu kaga dai ai ba wai iya gidan ku kawai muka saya wurin da haka kafin mu zo nan. Akwai wasu gidaje da muka saya kafin mu zo nan wurin. kwarai Yanzu haka akwai gidajen mayuka sun kai 30. Dukkan wayannan mun yi cinikin su. kuma insha Allah suna Sauran fashewa wasu gobe. gidaje banda naku karamin gida ne. Karamin gida ne mai gida ai karamin gida ne. Eh, Lala ku dan fahimtar da mu ban gane naji kun ce wai crypto ne ko crypto ne? to shi ne bayani ne kawai akan abinda muke bayani mu yan mining ne da crypto abinda ake nufi da mining akwai apps da yawa kamar irin su Sendra, Homestar,
tap swap da su crypto ka gane ko da su bitcoin akwai bitcoin na gane ko akwai sidira duk waɗannan wannan kasuwan duniya da kake ganin su na mining kana kwanciya daki za ka yi arziki to da mu da shi muke sayan gidaje gobe za ta fashe 20 ga wata idan ta fashe karfe 9 za ta fashe na safi insha Allah idan ta fashe za mu tattaro kuɗaɗen ku duka mu kawo muku Wani zancen banza ne. a'a ba zancen banza bane zancen banza yawa wannan har harkar kai zancen banza gida ne wannan da kake wannan ba shi ba kasa muka fara mun jima muna yi kasuwancin mu ne wannan saboda haka ka samu alaji buga magana gobe karfe 9:30 ko da kwata insha Allah za mu zo mu sallame wannan fa harkar sana'ar da alaji yake kenan oga gashi nan wannan zancen banza ne harkar da muke yi kenan Ni fa na fahimce su. ya wannan zancen banza ne Wai wato duk wannan rikicin da ake ta kai kawo din. Wai sai ta fashe ne ma. Kan bunnan. masu kuɗin alaji wannan miliyan 500 ne da 50 sadaka ta da Allah ya cika miliyan 600 Kai. babu wani Kai. Kai. Kaganka. wai na Kaganka. wai na ba Hussein Mu tafi. Kai. Mu tafi ne. wai na wannan ba Hussein gida bane gaskiya gobe akwai harƙalla ga atem fa alaji an fara sayan ta ma atem ta fara haske ba masu kuɗin Atem. wallahi ta fara haske ka gani ta fara haske zo kai nan gashi za su lonca ta yanzu tunda sun amince ba wani abu mu za mu yi tafiya ba komai wannan insha Allah gama lafiya mai gida madalla yawwa masu kuɗin mining masu Wato ka san wani abu? Kai na ya mugun daukar zariya mutane. masu bitcoin Wai me suke cewa? Kirip. crypto nan crypto To ni gana ga kirip din nan hawala da mutai kirip din. Allah yana ga da Alquran. Amma yanzu mu jira mu ga gobe abin da Allah zai yi. mai gida Kai ina ta magana kana Allah ta. kai mu gobe ta fashe Kai dariya kake ta yi. Allah kai mu gobe ta fashe Ba ni gudan. masu kuɗin gaibu Amin. Allah ga mai gida masu bitcoin Kirip. ga Gidan ku. crypto nan Ah! crypto ga Dukkan crypto nan